Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa da fatan kwana lafiya. Ko da yake ni ban cika mai da amsa ga komantar ba, amma wannan ba Allah zani bashi amsa komantar kin shi. Bisa ga nayi maganar da diskurkin da President Abdulrahman Chani na ce maganar da shekaran jiya President Abdulrahman Chani yayi na cewa zancen bude faranciyar ya ce suna so ko za a bude faranciyar ya zama na yan ƙasa. Ni jinjina musu a wannan magana na cewa wannan magana ta yi min daɗi da cewa idan za a buɗe frontier shi zama an buɗe shi independent shine wannan bawan Allah ya yi wannan komentar na cewa sai ya ga inda za ni bi da mota ta ranar da ta zuwa gida da mota sai ya ga inda za mu bi tun da frontier yana liƙe to shine ni kuma ni kusa in gwada mashi ka dibi wanga bidiyon ka gani yanda ni je gida da mota na gwada ma kaga yadda ni je gida da mota ta da ni ta zuwa gida da mota inda aka bin ne inda ka ganin wahala ce nan ni bira mota ka gani ni biya aka tsallaka min da ita kuma ni dawo ni biya aka tsallaka min da ita niso ni ba na jin bakin cikin decision kin da hukuma za ta dauka akan neman inci ba za ta bai min ciwo ba dai shaida ma na da cewa sunan maza guda ne amma halin maza ba dai bane ban taba jin ciwon decision kin da doka za ta dauka ba ko da zai taba ni ba in dai za a dauka shi akan kasa akan neman incin kasa ne saboda na yi imani da cewa in na wahala wata rana ƴaƴana ko jikokina za su ji daɗin wannan decision kin in ka ga mu ma muna nan muna wannan abun to waɗansu ne suka wahala can baya ko da muka zo wannan lokacin kar ka manta an yi kashin ma'aihin mu rikakin mu aka yi kashi lokacin neman wannan yancin babu cikin Niger babu jihar da ba a yi kashin turawa ba ko da muka samu wannan yancin an yi kashin kakin mu an yi kashin ma'aihin mu akan wannan neman yancin ko da Allah ubangiji ya kawo mu muna nan yanzu wannan lokacin da haka ka sani ba za a taɓa samun inci ba a wahala ba abin da nake kira ga yan uwa masu irin wannan aƙidar kin kar ka ɗauki cewa kai wahalar da kake yi ita ta zaka dibi wannan ba shi ake so ba ana son idan zaka dibi ka dibi general ma ka dibi wahala wadda jama'a za su yi menene zai kawo ƙarshen ta wannan wahalar da muke yi yanzu in Allah ya yarda idan Allah ubangiji ya sa aka ci nasara to mun imani da cewa bi iznillahi wannan ta ƙare mun gani ƙasashe da yawa in aka fara magana wada sai an yi magana Angola su Rwanda yanzu duka waɗannan ƙasashen da na zaranga maka in ana neman capital proper babu capital wanda ya su Angola su Rwanda zama capital mai kyau amma hoda da suka yi ko rabin taro ba mu ba dan haka ba za a ta sabon inci ba a wahala ba duk ƙasar da kaga ta samu inci wannan ƙasar ta wahala ta shiga cikin wani matsi kenan mu dan muna cikin wannan din bai zai taɓa damuwar mu da cewa muna wahala ba ko kuma mu ga lahin hukumomi saboda sun ɗauki wannan decision kyau ni ba zai taɓa min wannan ciwon ba